Insha Allahu. Salamu alaikum. Naku Sharaf Umar Mahdi da fatan muna lafiya. To abin da mutane ba su ganewa shine shi aiki na tasrifi. Ni na faɗa ba tun yau ba. Ina magana cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda ni zan gaya masu in kai min magana wanda ko da ba tare da ni za ka yi aiki ba, insha Allahu dan daidai ka san gaskiya akan aikin tasrifi ko da gaba za ka ba wani ka san da ka same shi da irin waɗannan abubuwa da na faɗa, insha Allahu to ka rabu da shi domin cutarka na zai yi. Insha Allahu. Amma idan kana buƙatar aiki, za ka iya zuwa inda muke mai maka aiki, za ka iya tura da kuɗin turare mai maka aiki, kuma in ma ka buƙata muna iya baka aikin sirrin ka yi da kanka da izinin Allah. Ka samu adadin kuɗin da kake buƙata, Kamaru, insha Allahu, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, game da kuke gani wannan kuɗin Kamaru ne insha Allahu. Ga kuma dala nan ga naira da izinin Allah, duka ayyukanmu ne na yau insha Allah. Insha Allahu. Salamu alaikum. Naku Sharaf Umar Mahdi da fatan muna lafiya. To abin da mutane ba su ganewa shine shi aiki na tasrifi. Ni na faɗa ba tun yau ba. Ina magana cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda ni zan gaya masu in kai min magana wanda ko da ba tare da ni za ka yi aiki ba, insha Allahu dan daidai ka san gaskiya akan aikin tasrifi ko da gaba za ka ba wani ka san da ka same shi da irin waɗannan abubuwa da na faɗa, insha Allahu to ka rabu da shi domin cutarka na zai yi. Insha Allahu. Amma idan kana buƙatar aiki, za ka iya zuwa inda muke mai maka aiki, za ka iya tura da kuɗin turare mai maka aiki, kuma in ma ka buƙata muna iya baka aikin sirrin ka yi da kanka da izinin Allah. Ka samu adadin kuɗin da kake buƙata, Kamaru, insha Allahu, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, game da kuke gani wannan kuɗin Kamaru ne insha Allahu. Ga kuma dala nan ga naira da izinin Allah, duka ayyukanmu ne na yau insha Allah. Insha Allahu. Salamu alaikum. Naku Sharaf Umar Mahdi da fatan muna lafiya. To abin da mutane ba su ganewa shine shi aiki na tasrifi. Ni na faɗa ba tun yau ba. Ina magana cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda ni zan gaya masu in kai min magana wanda ko da ba tare da ni za ka yi aiki ba, insha Allahu dan daidai ka san gaskiya akan aikin tasrifi ko da gaba za ka ba wani ka san da ka same shi da irin waɗannan abubuwa da na faɗa, insha Allahu to ka rabu da shi domin cutarka na zai yi. Insha Allahu. Amma idan kana buƙatar aiki, za ka iya zuwa inda muke mai maka aiki, za ka iya tura da kuɗin turare mai maka aiki, kuma in ma ka buƙata muna iya baka aikin sirrin ka yi da kanka da izinin Allah. Ka samu adadin kuɗin da kake buƙata, Kamaru, insha Allahu, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, game da kuke gani wannan kuɗin Kamaru ne insha Allahu. Ga kuma dala nan ga naira da izinin Allah, duka ayyukanmu ne na yau insha Allah. Insha Allahu. Salamu alaikum. Naku Sharaf Umar Mahdi da fatan muna lafiya. To abin da mutane ba su ganewa shine shi aiki na tasrifi. Ni na faɗa ba tun yau ba. Ina magana cewa akwai abubuwa guda biyar waɗanda ni zan gaya masu in kai min magana wanda ko da ba tare da ni za ka yi aiki ba, insha Allahu dan daidai ka san gaskiya akan aikin tasrifi ko da gaba za ka ba wani ka san da ka same shi da irin waɗannan abubuwa da na faɗa, insha Allahu to ka rabu da shi domin cutarka na zai yi. Insha Allahu. Amma idan kana buƙatar aiki, za ka iya zuwa inda muke mai maka aiki, za ka iya tura